Sarauniya TV, tashar al'umma. Ashe samuwar sa'adar raina ke ce masoyiyata. Idan babu kai a kusa, to me rai yake bukata. Ki saitin idan ki saitin ido na in sami yar wadata. Muryar kana da tasiri gun matsakar da damuwata. Godiya gare ka sarkin da ka nuna min wannan halitta. Fahari nake ina karawa na samu mai bajinta. Ga mai kokarin zuwa makaranta dangi suna yabanta. Ga wanda za ya janyo aya kuma sai ya fassara ta. Me rayuwa take bukata ba ganin ki ba. Me zuciya take tunawa ba kamar ka ba. Mai zangane idan baki mini murmushin ki ba. Ina matsayi idan ban zama uwar gidanka ba. Yau ne gamo da hazar da kuɗi ba zai siye ta ba. Wa yake batun mukami na ga so bai san aikinsa ba. Ni ban yi sammako ko dukun neman ki ba. Na sarrafo ya haɗa ne da kai banci dabara ba. Ki ji zan biya bukatun ki dan ba su gagare ni ba. Inda kai na amdani komai kan zan yi marhaba. To me zai hana ba zan daɗa kai mun kare haƙin ki ba. Nema banda usurin da zai hana ban zo ganin ka ba. Ni ke kaɗai na sha'awar na rayuwa da ke. Musuwar jiki babu ita sai gani dab da kai. Rayuwa da ke ita ta sanya jiki ya shanta ke. Haɗuwa da kai shi ya azamin lafiyar jikina. Sheri kokona in san ki yayi katutu har ya sakan sambatu karki sa in zautu da ke nake kwana a raina da ke nake tashi a jiki na kin ga hutu ke kadai ce hutu ashe masoyina da daɗi idan da lallashe a raina kin kayatu in babu ke zamatu ki ce numfashin jikina kin biyan bashi soyayya ta wato ki dai nake ambato ba zan bari ba ni a kaina kina ci alwashi ba zan bari ba ni a kan san kina ci alwashi ba zan bari ba ni a kan san kina ci alwashi shiri koko Tiki Adam ne. Sarauniya TV, tashar al'umma.